Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon da zan muku bidiyo ce wadda ta shafi yadda zaka ko kuma wasu muhimman sirrika da suka shafi YouTube. Ma'ana yadda zaka dinga sarrafa application ɗinka na YouTube ta hanyar muryarka ba tare da ka yi rubutun komai ko kai wata wahala ba cikin wahala. Sannan bayan wannan zamu koyar da ku wasu jigajigan manya-manyan sirrikan da suka shafi YouTube. Ku dai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan muna tallata muku wannan channel da ta ɗau nauyin wannan bidiyo mai suna Hausa Smart Tech. Ga rubutun sunan channel ɗin nan akan screen kuna gani. Ku taimaka ku je ku yi mana searching ɗin wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe. Domin wannan channel ɗin tana koyar da duk abubuwan da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha da ya shafi wayarka. Duk wani ilimi da kake so ka samu a ciki za ka samu a cikin wannan channel ɗin. Ku hanzarta ku je ku mana subscribe a wannan channel mai suna Hausa Smart Tech. Na gode. Mu shiga cikin bidiyon namu. Yawa ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, farko za mu zo kan application ɗin nan na YouTube kamar yadda kuke gani ina nunawa. Sai mu shiga. Muna shiga za mu zo nan sama gurin search ɗin nan gashi nan na nuna, sai kawai mu rubuta Hausa Smart Tech. So wannan channel ita ce wadda nake muku talla tun a farkon bidiyo. Ku kokari ku shigo ku latsa mana subscribing. Idan kun latsa subscribing sai kuma ku latsa mana wannan ƙararrawar sanarwa. Idan kun tashi sai ku danna mana inda aka sa all ɗin nan. So shikenan. Mun gode. Na gode. Mu shiga cikin bidiyon namu. Yawa ƴan uwa, mataki na farko da zamu bi shine farko zamu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. So abinda nake so fara nuna muku na farko zamu zo gurin search din nan da kuke gani muna latsawa. Idan muka latsa mun san mafi yawan mutane mun fi sa misali idan zamu yi searching din mutum mu rubuta haka. Misali kamar yanzu misali zan yi searching din misali Ababa Tech. Misali kun ga a misali nake muku kenan, idan mutum zai searching din kowane channel kun ga misali mutum zai rubuta ne. So a maimakon haka idan kuka duba nan shine gurin rubutu inda nake nuna muku. Idan kuka duba nan shine gurin rubutu inda nake nuna muku. Nan kuma daga gefe ga wani abu nan mai alamar abun magana. So shi ma idan ka latsa zai iya yi ma misali za ku ga idan na latsa bbchausa.com. Kun gani misali yanzu ina latsawa a wuce nan da ya nuna min BBC Hausa. Ma'ana ya faɗa min ya nuna min channel ɗin BBC Hausa. Haka dai misali duk abin da zaka koya, misali zaka iya cewa how to learn English, misali yadda zan koyi misali kaza ko kaza. Duk ma'ana hanya ce mafi kyau mafi sauƙi da zaka iya tambaya abu a wuce ta YouTube. Misali Hausa film. Kun gani? Misali kun ga anan na ce Hausa film. Dinnan abin da YouTube ya kama fina-finai ne na Hausa. Misali din nake muku. Ma'ana wannan abin yana da matuƙar amfani. Za kuma kuna gani yadda kuke gani ya fi sauri wajen fito ma da abin da kake nema nan da nan a huce. So wannan shine. Abu na gaba kuma shine ga wasu abubuwa nan a nan gefen ga su nan a yayyanki, ma'ana a kwakwance wasu layi-layi. So za mu latsa su. Idan muka latsa a nan akwai wasu abubuwa da nake so ku sani a nan. Na farko dai a nan wannan abin amfaninsa shine idan kai saci misali ka zo gurin sacin ka ce Hausa film, to duk bidiyoyin da za su zo a gabansu za ku ga duk wanda suke da alaƙa da Hausa ne. Idan ka zaɓi relevance, upload date kuma za ka iya zaɓar misali Hausa film, ma'ana Hausan fina-finan Hausa wanda aka yi su a lokaci kaza ko kuma waɗanda suka fi biyu da sauransu. Nan kuma type, idan ka zo ka sa misali Hausa film a gurin searching za ka iya zaɓar duka abin da ya shafi Hausa film na all ɗin nan, ma'ana Hausa film channel ne ko bidiyoyi ne. Nan kuma videos, ma'ana iya bidiyoyi na Hausa film
nan kuma za ka iya cewa iya channel ɗin da take ɗora fina-finan Hausa nake so in sani a YouTube. Idan ka zaɓi nan kuma playlist, ma'ana rukuni na bidiyoyi ko foldoji na fina-finan Hausa da masu channel suke ƙirƙira. So wannan shine. Sai kuma nan za ka iya zaɓa bidiyo da nake so in kalla na fim ɗin Hausa wadda take ta kai tsawon minti 4 ne ko kuma minti 20. Sai nan za ka iya zaɓa bidiyon da ake ta Hausa live, yanzu live kenan, 4K wadda take da ƙarfin clear na wajen kallo mai 4K ko HD, ko kuma mai subtitle ko Creative Commons. Subtitle ma'ana bidiyo wadda take kunshe da rubutu wanda yake fitowa akan bidiyo na Hausa ne ko na Turanci. Creative Commons shine kuma akwai mutanen da suke kirkirar bidiyo a Creative Commons a bidiyoyinmu na gaba. So za kuma ka iya zaɓar location, ma'ana bidiyon da take ta shafi ɓangaren misali Arewa ko Najeriya ko Hausa, ma'ana gashi nan dai za ka iya zaɓa. So sai kai apply misali. So ‘yan uwa, babban dai abin da nake so ku fahimta shine a yanzu akwai dama na ku iya sarrafa YouTube ɗinku, ku yi sacin ɗin duk abin da kuke so ku yi ta hanyar saƙon muryarku kamar yadda na nuna muku. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ina so in sani a gurin comment, kuma kar ku manta da yi mana liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta. Sannan kuma idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗin, ka manta da min subscribe. Na gode. Sannan kuma kar ku manta da zuwa ku mana subscribe da channel ɗin mai suna Hausa Smart Tech. Na gode. Na Usman Fasaha.